Wato da farko ina so ka fahimta kuma duniya ta gane cewa wannan al'amari ba yanzu ya fara ba. Rigima ce wadda ta samo asali tun shekarar 1990 lokacin da ake kai kuma rushewar tsarin tarayyar Soviet. Rasha jamhuriya ce a cikin sauran kasashe da suka ɗauka tarayyar Soviet, ita ce kuma jagora. Haka zalika Ukraine wani bangare ne a cikin daula ta Rasha tun fili azal, kamar yadda waɗansu kasashe su Belarus suke. Ba rushewar Soviet ne waɗannan jamhuriyoyi da suka taru suka tarayyar Soviet kowa ya zama to intacce daga tsari na Soviet. Amma kuma idan ka duba tarihi babu asalin tsatson mulki na cin gashin kai tun da aka halicci ƙasa a wannan yanki. Ana ce da ita Kiev Rus, wato Kiev da Rasha ko daular Rasha da Kiev haɗe suke. Kai ba kai mamaki kenan wannan hari da Rasha ta kai ba kenan cikin Ukraine? Ba zan yi mamakin wannan hari ba. Dalili shine ai an jima ana muhawara akan al'amarin. Kasashen da suka kirkiru ko suka kafu suka samu mulki na cin gashin kansu a cikin kasashen da suka yantu daga tsarin kungiyar kawancen tsaro na Warsaw Pact kamar da ake faɗi, ko kuma daga tsohuwar tarihin Soviet, da yawa daga cikin sun dauki sabbin akidojin siyasar da ba shi da tasiri ko tarihi a cikin kundin rayuwarsu na cikin shekara kamar 1000. To yanzu a takaice menene kake ganin Rasha take son ta cimma? Na farko tukunna tana so ta katse yaduwar kungiyar kawancen tsaro na NATO zuwa gabas zuwa kan iyakokinta na yamma. Na biyu kuma wato rigimar cikin gida a tsarin siyasa da rayuwa da zamantakewa tsakanin kabilar Ukraine da Rashawa ta yi tsami tun lokacin da aka yi mulki ga wanda ya bar wannan mulki shekarar 2014. Saboda haka su Rashawa ko kuma gwamnatin Putin tana ganin cewar wannan tsari ta ɗauka na tsaron kanta ne saboda kasashen NATO suna da tasiri a cikin mulkin da yake akwai a yanzu. Amma kafin zuwan wannan mulki wato ita Rasha take da tasiri a wajen. To wannan shine umul abasan wannan rigima. Na biyu kuma ita Rasha har kwanan gobe ba ta yi da cewa Ukraine ko Belarus wasu kasashe da suke nesa da ita ba. Domin ba za ka iya bambanta kabilancinsu ba za ka iya bambanta salon maganar su da tarihinsu ba. Kowanne su kamar ka ce da Bakano ne da baka tsire, kaga dai ba za ka bambanta su ba. To wannan shine, wannan ya ji maganar juna, wannan yana duba gabar, wannan yana al'amari tare da ɗan uwansu cikin shekara aru. Kamar dai misali zan baka wani sauki yanzu shine ka ce jihar Borno. Daukacin mutanen jihar Borno Kanurai ne. Sai a ce sun balle daga tsarin tarayyar Najeriya ko sun samu yanci su zama to kasa mai cin gashin kanta. To in ta tashi sai ta ce to bari ta gayyato mutanen Libya ko Niger ko kuma Chadi su zo su ne kawayenta, ba jihar Yobe ba kuma sauran jihohi kamar su Gombe da suke kan iyaka da ita ba. Wannan shi ne abin da ya faru. Ina kake tunanin wannan lamari zai kai ga me zai faru nan gaba? Wato babba ake fuskanta a nahiyar Turai kuma zai shafi al'amura da yawa na duniya. Na farko tukunna a yanzu harka ta ciniki da zamantakewa da mu'amalar duniya duk ya zamanto wuri guda. Saboda haka da wanda suka saka takunkumin da wanda aka sa wa takunkumin kowa zai wahala. Illa iyaka shine maslahata shine kowa ya da wasu ka'idoji na rayuwar yau da kullum. Ita Ukraine ta yadda cewa za ta zama da Rashawa lafiya bisa wani alkawari da za su iya kullawa a tsakani. Su kuma Rashawa su yadda cewa kasar Ukraine yanzu yantacciya ce tun da an riga an ba ta tutar zaman yanci kusan shekara 30 da suka wuce. To a jawabinsa Putin ya ce za su mayar da martani nan take kan duk wanda ya tsoma baki cikin wannan lamari. Shin kana ganin kasashen yamma za su iya sa kansu cikin wannan fada da ya barke? Kasashen yamma za su yi dabaru na tattalin arziki ne kawai na sa takunkumi da kuma dai bayanai a duniya a ji yadda al'amura suke tafiya kurum. Amma ba za su iya ɗaukar matakin soja ba. Dalili shine idan ƙungiyar kawancin tsaro ta ne ta ɗauki matakan soja a kan Rasha a yanzu, to Rasha za ta iya mai da martani ba da sauƙi ba kamar da shi Putin ɗin ya faɗa za su ga mugun al'amari. Ko ban yi tsammanin kasashen yammacin duniya za su yi da wannan tsari na sa baki ko sa kafa kai tsaye ba. Illa iyaka su kai makamai, su kai gudumawar kuɗi, su kai gudumawar kayan masarufi, su tallafa a fuskoki da yawa ga Ukraine ta fuskar tattalin arziki da makamancinsa. Za a wuce abin da ake ce da shi amfani da makaman yau da kullum. Za a koma shirin ko ta kwar da manyan makamai masu linzami wanda zai zama mafi hatsari ga duniya. Ko ban yi tsammanin Rashawa za su yarda a haka ba, su ma kasashen yammacin duniya su Ingila su Amerika ba za su yarda aka ga wannan matsaya ba. Shin kana ganin akwai wani wuri da kila Rasha za ta ga tura ta kai bango kasancewa tana da makaman nukiliya ya kasance ta yi kokarin yin amfani da su? A'a, ba za ta yi amfani da su ba. Dalili shine akwai abin da aka ce da shi a tsarin tsaro cewar mutuwar kasko. Duk wanda ya amfani da irin waɗannan manyan makamai masu linzami na nukiliya da makamancin haka
akan ɗan uwansa to za a iya ramawa. Dalili shine daga Rasha zuwa Amerika minti 30 ne, daga Amerika zuwa Rasha minti 30 ne. Kuma rokokin zamani masu linzamin nan za su iya kai hari a wurare daban-daban kamar 10, 20, 50 makamancin haka, garuruwa daban-daban. Ke saboda haka ba wanda zai amfani da makaman nukiliya. Dalilin shine mutuwar kasko za a yi, kowa da shi. Illa iyaka dai za a mai da nahiyar turai fagen daga na aƙida, fagen dama na ra'ayi na siyasa daban-daban, fagen daga na kabilanci, fagen dama na rigingimin tattalin arziki, fagen dama na rigimar makamashi da mai da makamancin haka ana iya turai. Abin da zai faru kenan cikin lokaci mai tsawo.